A abokina ka burge kwarai da gaske. Ina so in ga namijin da zai iya sadaukar da rayuwarsa a kan yawanci. Ka kashe shi? Kin san zuciyata ta kasance mai riri ta tunaninki a duk lokacin da bana tare da ke. Sawaye na sukan ji ƙasa nan motsawa zuwa ko ta ina in ba tare da ke ba. Ta yake tunanin cewa zan iya tafiyan barki. Ya ka ta yanzu. Ba dai kai amfani da damar ka na sanin mahaifina ka sa an yi min auren dole ba kamar ka komai mata. Allah ya gaggawar ɗaukar ranka na wani wanda nake so. Fata kike mutu? True love never dies. It only gets stronger with time. Rafael Multimedia Gombe. Imagine with its debut movie, K Tawache. To ina mai tabbatar da kokari ki zauna lafiya da mijinki. Shi ne zaman lafiyar ki da ni ko kuma tsira mishi albarka. Allah malam dakata. Ba za ka gaya mu sai ka riga tukunna ka halaka min da ya. Sannan kake da baki ka gaya mun Allah kana so ka yi wa'azi ka gaya mun Allah a baki. Kuma bai kamata ki rika furta irin waɗannan kalamai ba. Kamata yake ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. It's hard to tell your mind to stop loving someone if your heart still does. K Tawache. It's hard to tell your parents no if all that matters to you is their happiness. K Tawache. It's hard to lose something as precious as love, but if it truly belongs to you, surely it's gonna come back to you. K Tawache. Sadiq, Abdullahi Kaulani, Hadiza Muhammad, Mariam M. Waziri, and introducing new face, Abdullahi Gita Gelle, K Tawache. Executive producer, Alhaji Mustafa Small. Producer, Saleh Yaro. Co-producer, Kawulule. Written by Ukasha A. Kwame. And directed by Awal Y. Abdullahi. Yau dole ka ba mu lafiya. K Tawache, hitting your screen soonest. Hadaru, a hiki rigan nan kai da akwai sauran yaro a jikinka. Ba kai lalace kamar wannan ba. Habu da haka dan aure ka. Kai wannan irin mutum ne. Duk inda naje sai ka biyo ni. Saboda ni wayanki ne. Kai ko zuciya ma baka da shi. Aikin cinye, bai sani ba. Ko fa da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba. Zan faɗi maka gaskiya. Ba zan aure ka ba magaji. Don haka da ka wahalar da kanka. Abin da yake tafi da mu arziki ne. To madalla. Muna so kai wa bakinka haka. Amma ni ba zan yi magana a rediyo ba. Muna cikin ibtila'i. To ku sani mu Fulani ba ragaye ba. Na shiga uku na. Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga. Sun kashe mana yara. Sun kashe mana dabbobi. Suna so su kare zuri'anmu daga doron ƙasa. O mu jafa. A radu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on. Yardi mi jali. Kun yadda kun amince ni ne shugabanku? In the Federal Republic of Nigeria, one factor posing major threat to lives, peace and security. The conflict between Fulani herdsmen and farmers. To intercept the crunch, Khalifa Investment Nigeria Limited presents a possible solution. Watariga. Ga wanda ya kashe Ardo Salihi Ba ni bane. kan ya kai. Ba san me faru ba. Allah ya isan mana tsakanin mu da kai. A radu Allah za mu ɗauki mataki a kanka. Ka shushe ni. Ka mai da ni mariniya. Kai sho da wannan rayuwa. Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka.
kun ga kenan Allah kadai ya san ƙarshen wannan fitina. Ta yaya za mu bar dabba da tarwatsa hankalinmu? Wata riga. Waye kashe mahaifin? A wata riga suke. Mu ne? Su ne. Wanda har suka yi mana kisan kai. Su ne. Dan uwana suka samu suka kashe shi. Su ne. Ba za ta kare ba. Ni mai iya haƙuri ne. Ka shafura. Allah da ya kyauta wannan al'amari kawai. Ku biyo mu muje. Love, where there is love, there is humanity. Where there is humanity, there is unity. Where there is unity, there is peace. Wata riga. Wata riga. To sai na halaka su daga su hashanin nasu. Wani irin zancen banza ne wannan? Ya rasu. Wata riga. Executive producer Abubakar Halifa. Story and screenplay Nasiru S. Kongwazo. Producer Nasir Dan Hajiya. And directed by Ali Gumzak Sak. Wani irin jaraba ne wannan Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya. Don Allah, don Annabi ka daina bina. Ni fa ba zan iya kyale ki ba sai kin saurari bukatata. Wata riga. Abokinku ya yi rauni ne mai matuƙar tada hankali. Hankali na ya kasa kwanciya. Duk lokacin da ta sa gaba ta fitar da cikin gidan nan sai kasa samun nutsuwa. Wannan shi ne abin da ke damu. Amma gaskiya ka mata mummunan zato. To idan dai wannan abin shi zai kawo wannan zargi a cikin zuciyarka bai kamata a ce har yanzu ka tsaya kana ci gaba da wannan dalilta. Nasu daban yake fita, daban ɗin bambanci. Fitaccen kamfani a duniyar fina-finai Abu Entertainment sabon shiri haɗaɗɗe ko ta ina tallansa suke gabatarwa kowa ranar aure na. Bani labari akan Jamila. Akwai maganganu da yawa akan ta. Na farko dai ba ta da aure, sai dai ta taɓa aure, amma ba a taɓa yin aure da ita ba. Ko jikinki ban taɓa taɓawa ba. Kai hakuri, wallahi matsala aka samu. Shekara ta guda ina zaune a nan, bai taɓa zuwa ya duba ni ba. Sai yanzu da shakuwa ta yi shakuwa tsakanin kuke tunanin cewa ku iya fara yawo a cikin mota tare? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Nasir, sai an jima. Jamila! Jamila! Sai nake ga makwanta mai hankali sannan ke rawo na ko? Ki je na saki ki saki da. Ka sake ni ka ce jara. Lafiya ta talauciya. Ranar aure na. Ranar aure. Ni na san halin yata tunda take a rayuwarta tun kafin ta yi aure wani ɗa namiji bai taɓa taɓa mata hannu ba. A zuciyarsa ce kawai take masa ɗan zarge-zarge, amma ba wai ya zarge ta bane. To ki je ki gaya wa Nasir ki ce in ji ni na ce shi da Jamila har abada. Ban fahimce ki ba. Aikin dai ji abin da na ce ko? Duk duniya da ke gani babu abin da na tsana a rayuwata illa irin kasafi na zina. Kuma wallahi ba zan saurara duk wanda yake nema ya ɓata miki suna a rayuwarki ba. Ranar aure na shiryawar sabon shirin Abdul Ahmad mai kwashe shirin Nura M. Alƙalamin ya riga ya bushe. Na san sun gaya maka cewa gobe za a ɗaura aure na. Ya an jima. Jamila, saurari ni. Idan kika juya min baya a wannan lokacin, to abin da kike min gaba ɗaya ya zama ya tashi a banza ke. Me kake nufi? Zan iya faɗawa rashin lafiyar da ta wacce na taso daga ciki. Kai haƙuri. Jamila. Ranar aure na. Ya samu aikin ƙwarewa ne daga aikin umarnin Ali Gumzak Sak.
an ga so nake ni dai a tura mu kotu. A tura ku kotu? Wai ba auren soyayya kuka yi da shi ba ne? Ranka da auren soyayya muka yi amma abin ya ci tara. Ni dai kawai bara dai a tura mu. To amma menene yake kawo irin waɗannan ƙananan maganganu a tsakaninku? Yalla bai dan haka nace a tura mu kotu. A nan ne za a yi ta kare, amma mai gaskiya gaskiyar shi, mai ƙarya kuma ya a ba shi ƙarya saboda ni abubuwan sun ishe ni ranka dai kawai a tura mu kotu. Ya fi sauƙi ranka dai. To shikenan ba komai, amma ina so kafin a kai ga tafiya kotun ke ba ni dama mu zauna da ni baki da shi. Wala Allah za iya samun masana ko? Ranka dai. Na ce maka babu inda ba a zauna ba don a daina wannan abubuwa ba a daina ba to ka gani to amma dai ba inda ba a zauna ba ai ba a zauna da ni ko haka ne to ki bani dama to na baka amma sai dai ka tura yanzu dan ni yanzu in na tura ni ce in na gaya masa yazo ba zuwa zai ba to shikenan ba komai zan aika masa to shikenan na barka lafiya sai an jima yawa sallu assalamu alaikum na gaji alhamdulillah ba da ai na ga masu yawan jiwo zauna dai ko ta wasu sama a nan no zauna ai hankali ne a tashi to hankali ne a tashi an ai hope da lafiya lau ai ba lafiya wato kar waje na sai ma ita ce tun jiya bayan magariba ba ganta ba har yanzu subhanallah to ni abin ya daure min kai domin irin wani abin in ya taso aka ga kamata ce uwarta ta san ma inda za ta gaskiya ne to uwar ita kanta ba san inda ta shiga ba tun fa jiya fa bayan magarba ba to amma kace an yi bincike gidan kawaye haka da sauransu to I don't know amma saboda uwar hankalinta gaba daya ta shiki ni kuma naga to ba abin da ya kamace mu da mu in banda mu yi sauri mu zo mu sanar da ku mu ga muku abin da yake faruwa wannan shi abin da ya kamata a yi dama yawa abin da za a yi yanzu mu je office sai in shiga sai in dauki record din abubuwan da aka yi abin da sai bar statement sai mu fara binciken abin da za a yi later gaba daya shi da ce gaba daya ga maka Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya barka da yamma. Lafiya lau. Barka da lafiya lau. Ya gajiya. Kai me yake damun ka ne? Me yasa kullum na buƙaci ka kawo min bayani sai ka bata min lokaci ne? Alhaji na ga ayyukan naka ne suke da yawa shi yasa ban zo in tada maka hankali ba. Dan sai na bari sai ka dan samu zuwa kafin in zo. To ba na son irin wannan. Bayanin gidajen nan ne. Na je na tal'urin nan ya ce wai kun gama da shi. Kamar ya mun gama da shi. To ni dai haka ga mu. Kaga ba na fa son zancen. Kaga ba fa na son zancen banza ka ji ko? Duk wanda ba zai iya ba ko ya tashi ba mun gidana. Wannan magana banza ce. Me yake damun ka ne? Ko ba za ka iya aikin nan ba ne? Zan iya ranka da. Haba. Ni ba wani da ya zo jina muka yi wata magana da shi. Kurin ni a kawo min kuɗi shine magana. Na unguwa uku na karɓi kuɗin. To. Na nan kuma na zo kusan sawu biyu amma shi na takarin baya ganuwa. Na zo gidan ni na gaji. Na kasa ma me zan gaya mishi. Wannan ni na ga alama tashin zai ko daga gidan nan. To ni ma aiki ta da tashe shi dan na gaji da zuwa gidan ne. Kullun shi kenan baya nan kullun baya nan. Har dare zan zo gidan in zanna in yi jiran sa ba zai ba gidan ba. Sai in yi mamaki ni ina yake kwana mu. Na san matakin da zan dauka. Mu je sauran mu. Na nan sabon titi ma ya biya ni. Na je na jambulo kuma ya ce wai kun yi magana da shi ma. Bacin wancan shi ma wannan ya me lamba 75 yace shi ma ce kun yi magana. Idan mun yi magana da mutum zan sanar da kai. Ka je ka tattara ma kuɗi ka kai mun banki ko shi ne magana. Shi wannan na takari ka bar ni da shi. Zan san abin da zan yi a kansa. Ba zan zaga in je wuraren nasu. Yawwa abin da za a yi kenan. Zan je in ka karɓo su. Amma sun ce min da mun yi magana da kai sai na ɗauka kaman kun gama. Ga abin da yadda na gaya ma ba na son zancen wani mun inda mun gama zan ce ka je ka abin nan ɗinsu ne? A'a. Ya gudu insha Allah zan je. Me yasa kake sakaci da harkar kuɗi ne? Zan koma gobe da safe. Shi wannan na takari ka bani ni da shi ni na san yadda zan yi da shi. To shikenan. To shikenan. Yawwa. To zan koma. To shikenan. Masha Allah. Yawwa. Na magana banza ce.
mutane ba dama su bada kuɗi da kallo shekara ta kare kowa sai daga kawo wani complaint daban mu sannan muka je muka so simintin da abin din complaint muka bayar aka ba mu komai kai ya kace kana zama na yawa da rake da ni barka na ga jama'a wato rake da ni ina da complaint ko wani da ba ki na haya duk sanda lokacin biya yi sai mu dinga sabani da shi ne kaga wace shekara ma ta shi ne ba ni kuɗi na ba sai da kyar to yanzu abin da yasa na zo nan so nake ni in tashe shi a gida ne yasa zo in ga mu dan a sanya zai to shi kenan kaga yanzu mu je ni da aka da yara sai ku je shi tunda gida zan je baya dawo sai cikin dare abin da zai tun da zan je gida ne an jima in na dawo shi ma sannan ya dawo da daddare sai mu je sai dare yake dawo to shi kenan abin da yake faruwa idan ka samu dai lokacin da yake zuwa ne ke dawo ne to sai ka so to shi ke sai na aka da yara sai shi sai aka shi ke ba ba za a je ba ba shi ya nake ba Alhaji dan Allah dan annabi haƙuri Alhaji kai haƙuri Alhaji za ka kwana kana yi kunnuwa na ba sa sauraro dan Allah dan annabi kai haƙuri Alhaji ka taimaka min dan Allah dan Alhaji idan na kwashe iyali na daga gidan nan ina zan kai su ka sani na sani ba ni da wani wurin da zan so kana faɗe ka sha faɗa ba so ɗaya ba so biyu ba amma ka kasa cika wannan alƙawarin gidana ba kai yake bukata ba masu hali nake bukata a cikin gidana saboda haka tashi za ka yi idan bai bani kuɗi na ba Alhaji zan fatso masa kansa ku shaida Alhaji kan mi haka da kai wallahi Alhaji na san gidanka ba ni yake da bukata ni nake da bukatar gida amma ina roƙon arziki dan Allah dan annabi ina roƙon arziki ka rufa min asiri kamar yadda Allah rufa maka asiri ka ƙara min sati 2 in Allah ya yarda za mu warware saurara malam ka tabbata a sati 2 zaka bashi kuɗin sa wallahi zan bashi da dare bayar Alhaji a taimaka masa yawwa baba ka tabbatar zaka kawo kuɗi nagode Allah sati 2 in Allah ya yarda Allah ya ji kan uwa da uba nagode wallahi ban yadda ba Alhaji dan Allah sai dai in ya rubuta dan babanka ije haji idawo lafiya dan Allah dan annabi to dakata sai dai in ya rubuta statement kansa idan ya karya wannan alƙawarin to wallahi ya karya zaman lafiyarsa to ni a rubuta in sa hannu ni ban iya rubutun ba amma wallahi duk abin da aka rubuta zan sa ka yadda na yadda ka yadda to shike nagode Allah ya ji kan uwa da uba gida ya dai ka kanka ka shigo haka bai amince ba bai yadda ba ya amince ya hakura amma bisa ga sharaɗin zan ba shi kuɗi nan da sati 2 in kuma ba haka ba ya maida ni hannun hukuma haka muka tsaya gida ka amince ya zan yi mutum na riga na yi kirari na daɓa a ciki na wuka ni da an riga an yi rubuta na sa hannu da hannuna na yadda in har sati 2 suka cika ban bashi kuɗi ba ya yi yadda ya ga dama da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na ba mai gida ya za kai ka amsa wannan magana haka saboda Allah a magana har da 'yan sanda a ciki Marja ki kwantar da hankalinki ki kwantar da hankalinki kofar Allah ta fita cali yawa kawai ni dai abin da nake so tun daga yanzu mu zama cikin shiri ku kukkulla kayan a daddaure idan sati 2 ta cika ba samu hanyar da zan yi in biya shi kuɗin sa ba shikenan sai mu bi dare mu gudu mu tashi mu bar masa gidansa in yazo kuma sai ya daure ubansa mu gani na lillahi wa inna ilaihi raji'un yawwa ungo koko na 50 ƙosai na 150 ki ce mata don Allah ta taimaka ta bani rancen siga
ko na 40 ne in ba za ta bani ma na 70 din ba gwangwani guda kin ji ko don Allah ki tabbatar da gurin wannan mata kake so mu a gurin wannan mata na ce ba na son kosanta wuce ki tafi kuma ki sauri wurin zo in tattara kayan gurin nan na abin da zan yi in yaso Me nake ji haka? Me nake ji haka? Shine ihu ka ƙara na ji. Kamar ihun Maimuna. Tana ina? Kamar haka na ji. A'a na ake ta sayan koko fa yanzu. Maimuna? Kuma eh. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Bayo Allah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Ya kashe ta. Ya kashe ta. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wallahi. Me kai mata? Wallahi ba ni bane Allah bai. Waye la ilaha. Usman ne wallahi dan gidan Musa mai tangaran. Haji Musa mai tangaran. A can yake can gidan Court Road. Ya gama da wallahi ina raji'una. Yo Allah na la ilaha illallah mai mun Allah ya ji kai. Bayo Allah. La ilaha illallah. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce da sassafe haka? Ya Allah na murje. Daina kuka murja. Daina kuka murja. Allah shi ya san abin da yake nufin mu da wani. Ga dai halin da muke ciki. Sannan kuma ga wannan. Amma malam ya zaka ce maka yin kuka kan magana. Ita ke nan kuma shi kirma da wata kuma ba dole ne kuka ba. Me muna wayo Allah na ni ba zan iya yin shiru ba. Dan Allah dan Annabi ki daina kuka don Allah don Allah. Ina zo. Ina zo. Ayo Allah, ayo. Maimuna. Maimuna. Malam! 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 Maimuna ta farka. Ta farka da ce ta fita dashi. Munori? Gawa. Oyo, ai ke ba gawa bace. Ta yi tsammanin da ke gawa ce amma yanzu Allah ya dawo da Buguwan ne ya sa ta ɗauka ko? Gawa? Gawa na gani. A ina? A bayan asabari. Yadda? A bayan asabari? Cikin gidan nan? Gawa? A ina? Tsoro gidan nan? Na ilaha illallah. إلهي مرزا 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مرزا لا إله إلا الله محمد رسول الله ويو لا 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 إله إلا الله مرزا مالا لا إله إلا الله تكسكي ويو الله محمد رسول لا إله إلا الله صلى الله عليه وسلم من shiga uku مرزا من shiga uku mun shiga uku gawa gidana مرزا من shiga uku wayyo Allah na waye ya kawo malam baka gansu ba ba kowa a wajen ويو الله لا إله إلا الله ويو الله نا ويو الله ki kuma ki rasa inda zaki mutu sai nan gurin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shikenan yanzu yaya za mu yi malam na ta kari kamar magana mana gaskiya wannan ba hanya bace ba mai bullewa domin kofar ta kankanuwa ce kamar ta allura ba za ka iya fita ta cikinta ba to murjawa dai sani jinka murja mutanen anguwan nan dai sun san an kaɗe ta Maimuna saboda haka sai in musanya ta da wannan ci ita ce ta mutu kin ga shi kenan sai in je gidan shi uban dan da ya buge min yar sai in ce ya biya ni diya ya kashe min ya ni dai malam da dai ka kai kokarta ka sanar da yan sanda in kuma suka sani ba tare da ka sanar da su ba kaga da matsala to su yan sanda sun san Maimuna ne ai yan sanda ba su san Maimuna ba
duk wata nuna masa ce ita ce yattawa dole sai ta. Ni dai malam gaskiya ina tsoro. Kada wani abu ya zo ya faru in suka yi bincike fa 'yan sanda fa malam fa. Yaya za a yi su ba da kuɗi wannan abu? Ni dai gaskiya ina tsoro. Wai kai tsoron me kike ji ne don Allah da wannan murja? Wai a wannan zamanin da kowa bai da gaskiya shine kike cewa wai in tsaya faɗi gaskiya? Ai wannan ita ce hanya kaɗai da za mu samu mu kankaro kanmu daga wannan bakin talaucin da muke fama shi. Gaskiya ne ba zai. Idan ta ce na faɗo na gaskiya ne wallahi ba zai. To shikenan. Yanzu wanda za a yi ni can ma ni zan je gidan uban yara. Sai na dawo. To Allah kiyaye. Ta shi kenan. Aha. Wallahi ba ka ji. Ni ba na so. Kai. Shin wai me yasa duniya take cike da tsabar baki ciki mara iyaka? Me yasa duniya duk farin cikin da kake ciki sai ta nuna maka baka da gata? Alhaji, idan kuɗi na siyan farin ciki, ka isa siyansa. Haka idan matsayi da ɗaukaka na siyan kwanciyar hankali, karanka ya kai tsaiko. Don haka ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai gagare ka. Na koyi darasi dalilin sanin haka. Kuma na yarda da sanin haka. Abin da nake gudu kenan tun farkon lamarin nan. When the rich also cry. Waye? Wait, wane ne? Aba malam. Aba malam. Aba, ya zan sassafe wait malam me za ka shigo ka abin nan? Aba Alhaji. Ina mai gidan yake? Mai gidan neman sa ka zo bayanan. Waye ga maka bayanan? Bayanan mana. Ni ba fa za ta rigima da yana ta hayaniya. Ina zuwa. Ni ba ni ke neman dole duk bala'i shi siya ne. A to ba za ka kai shi. Ko ban neme shi ba yanzu. Kai. Baba nan me faru? Gudun ka. Wannan mutumin ne lalle sai ya shigo ciki Alhaji. To. Wannan mutunci. Me ya faru? Ba zai yiwu ba idan ku masu kuɗin nan kun raina mu talakawa sai ku je ku yadda kuke so billahi lazi ku zo ba dakata ɗanka ba zai je isha giya iman kat ya samu ƴata ya zo ya fene ta da mota ta mutu ba billahi lazi sai ka bani diya ƴata kwarai da gaske ashe ma ka tura shi kuma wallahi sai ka biya ni diya na zo in amsa da ƴata wallahi tallahi ba za ka ci banza ba ka na ga maka to ya hakuri ina zuwa ina za ka je ni kai billahi lazi na takar nake alquran wallahi na fi karfin ka in kaga ka matsa nan wallahi diye ya ta ka biya ni sai ka cike min kuɗi na malam wai baka da hankali alhaji ba ka rike haka ka ji mana ba fa da kai rike ba ina zuwa waya ce nake so in dauko aha to ka ji wani dalilin da zai sa ban su tafi da ce min kai zaka je ka dauko kuɗin diye ya ta ka biya to da na saki ka amma in sake ka kuɗi kaga in ji gaskiya kai ina alquran ku tayi ku masu kuɗin kun gama raina mana wayo billahi ku sai kan motoci tsandara motoci ku rika tafiya yadda kuke so ku taka ruwa ku a cikin kwata ya fantsala mana ku shiga cikin layin mu ku taka yayan mu ba ku haka wallahi sai ka ban diya yata kai to saka mu ayi ne ina kuɗi ina diya ina zuwa saka mu ai gari da kai duk ta kwara baffa wallahi tallahi hajiya sake ni kuna ta sa me ya faru Usman ne kada ya ta mutu. Ka tura shi dai. Usman? Yasa. Da kowa. Kawai masu kuɗi dan kun raina mu. Dan kun raina mana wayo. Ba komai kwata da hankalinka ba komai. Karin banza karin wofi. Kowanne attajiri tashi sai sai mota tsandareriya ya rika gudu yadda ya ga dama akan hanya. Ku saya wa ƴaƴanku irin wacce suke so su ta gudu akan hanya suna banka da ƴaƴan mutane. Na fi wallahi ni ba irin wannan bane. To ba komai da ya hakuri. wallahi ba haka kawai ku gidajen naku da dutse ƙasa dakin sama gilas ku zuba tsuntsaye a gefe suna muku fito mu kuma muna cin kan kifi a ƙarƙashin gada sannan kuma ku shigo hallaye ku banka mai mana ƴaƴa yawwa wallahi sai an biya ni diyata Hajiya Fatima ba da ma ki koma kawai ciki ki je kawai ba da ma zan kira Usman din ne wallahi laji kallon ku muke ku auri tsalan mata ku sai tankaman motoci sannan kuma hai
Assalamu alaikum abba. Usman. Na'am. Kada ina ne? Abba ina ta gurin Hotoro. Hotoro? Kai mishi magana ma. Hotoro, me kake a Hotoro ya kai yanzu? Na dan biya an kai wani sako ne. Me ya faru ne? Me yake faruwa? Abba wallahi ina tafiya ne kawai na biyo ta wani layi sai wata yarinya ta fito daga cikin wani gida ta gudu wallahi kuma na take barki motar ta ki tsayawa wallahi har sai da na taka ta kuma ni dai ban tsaya ba gaskiya na gudu na bar wajen. To ga wani mutum ya zo yana gaya min cewa ka kaɗe masa yarsa har ma yar ta mutu. Ta mutu? Abba. Subhanallah. Ha? To shikenan ka tsaya inda kake. San waiwaye ka tsaya inda kake. Da ka yi tsammanin ƙarya zan maka? Na ce da ka yi tsammanin ƙarya zan maka? Kai ka kallon da kyau. Dattijo ne ni wallahi bana ƙarya. Ai da ya buge yattawa ai gudu yayi. Yana markaɗe ta da ya samu da ya ga ta mace sai ya gudu. Da ya tsaya da ne masa buji wallahi jina zan kawo shi nan gaban ka. Kwantar da hankalinka babu komai. Allah ya rangwanta mana. Yanzu me kake so a yi? Ai babu haƙuri babu tausayi ba rangwame illa ka biya diyar rai. Ai ka san diyar rai ka san ko nawa ne. To ba komai ka yi haƙuri za a biya. Yanzu abin da zai faru za mu tafi da kai wajen hukuma. Idan muka je sai a yi duk bayan da za a yi su yi binciken su mu yi takarda ka sa hannu in sa hannu sai mu je bincike sai a biya diya babu komai. Ba za ka ɗauko kuɗin a cikin gida ka biya diya ba kenan. To ba komai. Gidajen da dutse muna kallon ku. Ba komai. Kin gani? Duk abin da muka ɗauka ma ba haka bane ba, ashe ba mai girma bane ba ma ciwon. Yanzu abin da nake son ki da shi, shirya za ki gaggauta ki kama hanya ki tafi. Ba ka ganin halin da nake ciki? Na ciwuka da buguwa a jikina? Kin daɗe kwana 10 ko sati 2. Duk inda abin da muka shirya ya riga ya kankama, ai shikenan magana ta ƙare, muna barin gidan nan sai ki dawo. Kuma idanu ya unguwa ni gawa ce. Ta ya zan fita a cikin unguwan nan ba tare da an gani ba? Na ce miki. Dole ma asirin mu ya tono. Ba ta inda asirin mu zai tono. Ki kama ki rufe wannan ba wani dadewa zaki ba idan kin je. Ai ba hakan kike fita ba. Kuma gashi ne ya ƙara kumbura ki ungo. Nan ne yayi nan ne ina alhajin yau ga gidan nan To ga hukuma ta saka ga to ai mu je ko to ai na gani suka sa a gaba ba gidanka bane to ina ku taho min da shi kai wannan kai kuma kai ma shi da ofisar ka shi a tawo da wa zo mu je Salamu alaikum. Marja kwantar da hankalinki. Ni ba irin mutanen nan bane da 'ya'yan masu kuɗi za su buge su su tafi a banza billahi lazi baka isa ba. Kuma wallahi in Allah ya yarda daga kaina wallahi kun daina irin wannan shekenci. Duk wani mai kuɗi ma mai can zarafin talaka wallahi kun daina. Ba sheken da zai buge min ƴa wajen yana da wallahi sai an biya na diya. To Allah kai. Wallahi ba zan yarda ba ka san Allah sai an biya. Hajiya shi fa mutum ya mutu fa ba a yi masa kuka. Addu'a ake. Wallahi na gaya maka dole a biyar da shari'a musulunci ta ce dole a biya ni diya wallahi tallahi kwantar da hankalin kwantar da hankalin ka da Allah malam mutanen nan kaga masu kuɗin nan wallahi sun raina mu wallahi masu kuɗi sun raina mu talakawa billahi lazi likita to kwantar da hankalin ka da ya akwai wani abu da zaka iya yi a danne ko sai an je asibiti akwai dan abin da zan danyi zan dan duba ta ne kadan to bismillah Allah ya ji kanta bismillah ba shi guri hajiya koma daga gefe wallahi yau dai kam wallahi irin alquran kun kawo karshe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un baka dai sai ma ce ka santa ne ka mutu jama'a mana ka mutu jama'a mana ya ta nake ce ku da nake ce ku ta bata ita ce ga ta nan ya ita ce tsayin yar su sai man kake cewa zan kade da hannuna bayan neman ta nake yi na san idan na san zan ganta ya za in bige ta bayan ni na san wanda na kade ina alhaji
kaga ga daki na can ke bude mana daki da Allah kai wallahi zan mare ka wallahi zan mare ka wallahi zan mare ka kai ku kama mun shi a to zo mu ku kama shi a kai haka la ilaha illa kai ku haka dan Allah marjana za su tafi da ni za su tafi da ni dan Allah dan Allah alhaji dan Allah ka bari dan Allah to zan magana alhaji dan Allah da Allah da wani da ya alhaji Allah ka kai wani su tafi da wai Allah la ilaha illallah Alhaji yanzu wannan sai mun je asibiti mun yi cikakken bincike tukunna akan lamarin abu. Ya kamata ce. Yanzu likita a samu yadda za a dauko ambulance sai a dauke ta. Shine dama yanzu zan yi waya sai a zo da ita. Sai ba ce. Alhaji ka kwantar da hankalinka. Kai kwantar da hankalinka. Yanzu za mu je mu binciken me ya sanadiyar da yasa suka kashe ka. To ni abin da ke kona min rai wai dan tsabar rashin kunya da rashin tunani. Wai ta ko yazo hannan gidana har cikin gidan nan yazo yana neman wai diya na ran yata da ya kashe kuma. Wallahi wannan mutumin babu yadda za a isa sauta masa ko kaɗan ba za masa da wasa ba shi ma sai an kashe shi. Shari'a ce shi ma sai an kashe shi. Me kai masa ya kashe mana ita ya kashe mana yarmu kuma sannan ya zo neman kuɗi wajen mu. Allah sarki saiwa wace ajali ne ya samu ka kafe akan magana auren nan. Allah mun tuba Allah ka yafe mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mutum ya Allah dan Allah dan annabi dan Allah ka yabe wai ya la ilaha illallah la ilaha illallah wai ya la la duka muske da dai ya la wallahi ka duka muske da dai wallahi ka muske da dai ba su kyauta ba. Abinda nake so da ku kafin su ci gaba da dukan ku ba adadi ina so ku gaya min me yasa kuka kashe sai mai yar gidan Alhaji Musa. Wallahi gaji ko ni ko zan faɗi gaskiya kai kana ji ko ni zan faɗi gaskiya yar Allah wallahi tallahi ba mu kashe ta ba ko ba da kare ka faɗa mishi wallahi ganin ta muka yi a tsoro. Kawai ganin ta kuka yi? Wallahi ganin ta kawai muka yi a tsoro. Sai ta shiga mota ta yi ki ta taho gidan ku ta faɗi. Kana ji ko kanta a cikin gidan ku ni ga zan faɗi gaskiya dan Allah ka hakuri zan faɗi gaskiya yar Allah ko ni wallahi tallahi ni ko Qur'ani kawo wallahi tallahi zan dafa wallahi tallahi ba mun kashe mu kawai mun ga gawar da a abin nan a zauren gidana. Shine sai kuka nemi kuɗi a hannun mahaifinta. Kawai shi ne kuskure wallahi. Yawwa kana ji ko shine na ce bari share ko shine na ce shine ka yaku a'a wallahi dan Allah shine na ce ko kana ji ko in ka kowa san halin da ake ciki ko to shi ne kace tunda an zo an aje dare ba wata kuɗi ba sai biya mu dan ba mu wani abu shi ne kawai duka biyu kenan kun kashe masa ya kuna karɓe mun kuɗi wallahi tallahi babu kaliya ni an to na ce a bani Qur'ani da ba ai la ilaha illa Allah da alai ka sake maka barci ai da wala da ke da Allah ba da Allah da daura wa kakka kira wasu kakka kira wayo la ilaha illallah wayo wala la ilaha illa ba ka san da ko to nan gidana ne lokacin kuɗin biyan haya yayi bisu biya ni ba shine sun kulle gida kai kuma ka zo zance gurin Maimuna za ka tafi waje ko kuwa za ka tafi ba an sha kai ana magana dukiya kai kana magana ka zo zance a kuma gidan nawa
kuma wani kwado yake sawa. Wallahi na yi biya tun shekarun jiya. Na sani da Allah. Wanda wallahi ba abina. Ina na takari. Ai magana ce doguwa. Bismillah. Mu zauna. Sai mun zauna labari mai dogo. Menene? Wato gaskiya Alhaji. Wato Alhaji dama ashe na takari bashi da imani ba gaskiya a cikin zuciyarsa. Yayin nan da aka bige aka ce ta mutu ashe ba ta mutu ba, tura ta yi ƙauye ya ɗauko wata mata wata yarinya ya sa mata likafani ya ce ya mutu. A nan wajen 'yan sanda suka zo mota ya kai mota guda 8 suka damƙe gidan kuma suka tafi da shi. Na takarin a gidan nawa? Ƙwarai ma kuwa. To a gidan wa aka bige? Yar gidan Alhaji Musa mai tangaran. Kai da Alhaji Musa mai tangaran. To ai amini na ne. Yasa sai ma kenan fa. Yi wallahi malam. To wallahi na takari kaɗan ya gani. Bala'i yanzu ya shiga bala'i. Sai na je kotu gobe da sassafe an ban takarda. Kan ya zo sai an fitar da kayansa duka gabaki daya. Ai yanzu ya fara ganin bala'i. Ba dai ya taba amini na ba? To wallahi zai gani. In kuma ya zo bana nan ka gaya masa. Sai kake dai Alhaji. Ni dai na gaya maka. In ba ya zo ka sanar da shi. To shikenan Alhaji. Sai an jima. Yawa. Allah ya kiyaye. Wato ofisa, ni abin da nake gani gaskiya fi sabilillahi ne ba za mu tsaya muna wani jira wai sai har kai ga wani yake mishi hukunci kashe shi ba. Jira za mu yi? Ni abin da na ɗauka shine idan dukiya ta gaba ɗaya za ta ƙare to sai na ƙarar da ita akan neman biyan buƙatar kashe shi tunda yana hannu. Haka ne Alhaji, amma har yanzu ba su fa amsa laifinsu ba. To amma ofisa tsaya za mu sai san amsa laifinsu? Ai bai kamata mu ce za mu jira wai sai ya amsa laifinsa ba. Ko ya amsa ko bai amsa ba to ya kamata a kashe shi tunda yana hannu. A bangaren aikin mu Alhaji, idan mutum bai amsa laifinsa ba kotu muke tura shi. A can ne kotu za ta ci gaba da binciken gano mai gaskiya ta bashi gaskiyarsa. To yanzu ofisa me kake nufi da wannan bayanin? Abin da nake nufi anan daga nan zuwa gobe idan ba su amsa laifinsa ba za mu tura ku kotu. A can ne kotu za ta bincika ta gano. Kotu ce kadai take da ikon zartar da wannan hukunci da kake so. To naji. Yanzu kenan ma iya zuwa mu je mu dauki gawarta a wajen likita mu je mu jana'izar ta. A'a, kaɗan ba mu lokaci kaɗan domin mu kammala binciken mu ana. To shikenan. Hello barista. Yawa barista. Assalamu alaikum. Ina gajiya. Barka da yi. Yanzu nake tunanin zan zo gida. Ai maganar zuwa nan ba sai ka zo ta ba hankali ne a tashe barista. Lafiya dai me ya faru? Ta Saima ita aka kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka kashe ta? Ta Saima. Kuma wai dan ma wani irin birkicewa ta mutane. Wai a su gaba daya wai sai an tsaya yi bincike wai sai an sale fusa ni dan na kasa gane ma inda ma suke nufi. To shi yasa nace da kai ni ba ma sai ma ka zo gidan magara ba ni zo same ka. Shin abin ya aka yi faru ne Alhaji? To ai ni da jin abin da nake faɗa. Kai kullum yin magana kai ka fi ganewa gidan haya. Da an yi magana sai ka ce gida mai hawa daya. Da an yi magana ka ce gida mai ɗaki 30. Nace to ni wannan banda abin ka Alhaji Musa in ban yi wannan ba me zan yi? Akwai harkoki da yawa saboda Allah. Ƙasar nan fa akwai daraja. Ka san cewa kullum riba take yi? Ni na sani. To amma ga babban abu da za ka yi ka fita ƙasar waje ka kawo kaya ka taimaki talakawa ka taimaki 'yan kasuwa 'yan uwanka. Ka san dai zan iya. Ne ba zan ba. Kuma ka san cewa ina da kuɗin yi. Na sani a ni zan ba wannan labari ai. To ƙasa kullum daraja take yi. Haka duk kwana ɗaya. Haka. To amma ai kai wani talaka kake zuwa ka je kai ta rigima da su. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Jamilu. Barka dai. Ina gajiya. Lafiya lau. Yaya kuna lafiya ne? Lafiya kalwar la. Ya yan uwan naka? Alhamdulillah. To alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah. Alhaji barka ne. Ba gane shi bane?
na gane shi ma ba na ga ya girma ne yayi abin da shi ka gaida babu shi ma baban ka ne ai ko kai gurin shi ba zai fitina ka ba ai na ga alama ai lafiya lau alhamdulillah alhamdulillah a lafiya kalmar na alaji na zo neman izinin neman auren sai mani wallahi haba jabi sai ma yar uwarka ce ai ni ba sai ka zo waje na wai neman wani izinin wai zaka auri sai ba ka tashi ka tafi ka je can gida idan kun daidaita Allah ya haɗa hankalin shikenan ba wani abu da nake nema ne ka fahimce ni ka je idan ka je yar uwarka ce kuma baran ga maka wani abu ba na so ka yi sanya ka bata lokaci ka tafi akan lokaci idan kun daidaita na baka ita to godiya nake alhaji ba na neman komai godiya nake alhaji godiya nake Allah ya saka da alkhairi Allah ya saka da alkhairi ai ba wanda ya ma mun wannan dadi akan wannan ba je ka abin ka Jamilu ka je dan uwar ka ce na baka dama yawa yawa Allah ya albarka ina maganar wancan tattauna ba wannan mutum tukunna to wai da ka wanke wannan hukuncin kai sai me dalili Jamilu ne ba yanzu kai ka manta mahaifinsa Jamilu ne faɗan gidan Alhaji Malamu ba mai gidana tun na san wannan habba arzika kai zaka ba wani labarin irin gwagwarmayar da aka yi da inda aka fara da inda aka tashi ba dan mahaifin yaron nan ba dan Allah ya taimake ni mahaifin yaron nan ya tarrere ni ba kai ka san da yanzu wani labarin kake gaskiya ne Alhaji Malamu ba abun da bin ba a duniya ya mun komai ni kuma sai nake ganin ta wace hanya zan saka wa iyalansa ta wace hanya zan saka masa yana ƙasa kullum in muka saka ma ƙasa muna addu'a Allah ya ji kansa ko ba haka ba wannan haka to amma iyalansa ko ba za mu bari su kuma su tabe ba wannan ne abin da ya dame ni kaga kullum yaran nan kai dai ka san irin abubuwan da ake ba na so ko da wasa wani abu ya faru wanda ransa zai bashi kuma ina nan in ka share musu hawaye ba zai yi ba bari mu bashi sai ma kuma Allah ya tuba inda da akwai abin da yafi sai ma ba yaran nan ita baya zan bashi me ya ciki Alhaji Musa habba tunda uban sai mun halarci ai shege mata halarci nan gaskiya to kai ma ka sani wannan kai da ka bar labari to yanzu yawa ya batun wannan magana ta mun a kai da an magana sai ka dauko tsohon zance ka dawo da shi kuma in na matsa mana ce magana sai ka zo ka canza ka ce mun an samu wani gida a nan bayan marina an samu wane ne wannan ma na ga harka ce ta karuwa ai to ai ta kana mu da ita kai in dai za ka yi ta ni zan ni da yanzu nan ma da nan mun tashi a nan zan yi waya a samun sunanka Allah alaji Allah wallahi a haba a nan beki to shi ke raba da barka da take a ka ji komai in zai saki zauna ki dinga kuka yanzu kenan irin sakamakon da zaki wa mahaifinki kenan irin tarbiyyar da ya baki ko kuma so kike yi mahaifinki ya kwanta ciwo saboda bacin ranki a tabbatar duk ɗana garba zai so haka ba Umma, kun rufe idanunku gaba ɗaya. Ba kwa ganin halin da zuciya da take ciki. Ba kwa ganin ciwon da yake cikinta. Ba za ta iya ɗaukan shi ba. To, ki dai sani, wannan so ki fahimce ni. Mahaifinki ya riga ya gama yanke hukunci akan cewa ba za ki auri Kamal ba, Jamil za ki aura. Ya kuma ce in sanar da ke, na kuma sanar da ke. Duk abin da zaki ya ce ba zai janye ba. Ko da gawa kici sai an kai ta gidan Jamil. Umma, me yasa ku fifita ta ne akan Kamal? Me yasa ba za ku yi da zaɓi na ba? Shin ba farin ciki na kuke so ba? Kun mun alƙawarin cewa duk abin da nake so a duniya za ku. Me yasa ba za ku bani auren Kamal ba? Kina da damar da za ki iya dukkan neman buƙatar da kike so. Amma ban da wannan, kuma mahaifinki ya riga ya gama yanke hukunci. Sai dai ki auri Jamil, amma ba Kamal ba. Ya kamata ki duba ki ga abin da ya dace ki.
kin gaya mata abin da na gaya miki da kullum ta ji? Na yi Alhaji, amma ina ganin wannan hukuncin da ka yanke gaskiya ya yi tsauri. Ciwon ya mace fa na ya mace ne. Na san irin yadda take ji a zuciyarta. Alhaji ka daure ka bata wanda take so. Rashin bata wanda take so zai iya haifar da matsala. Bayan aure ba da jimawa ba a sako maka ita ta dawo gida. Ko kuma a'a ya kasance kullum kana jigilar sasanta tsakaninsu a hanyar gidansu. Ina haƙuri. Ina haƙuri. Ke, bari ga miki wani abu. Wallahi ki kiyaye ni. Kuma ƴakki ma ta kiyaye ni. Ni fa na kula cewa yarinyar nan fa ke ce ma kenan ki ɗauki mata gindi take ma yi tunanin cewa tana da wani matsayi irin nata na kanta. Ni a matsayina na mahaifinta daidai nake da ɗaura mata aure yau in aka sako ta gobe sai me? Wallahi tallahi ku kiyaye da ke da ita ina ga miki. Ku shiga hankalinku. Alhaji, kai haƙuri ni ba haka nake nufi ba. Amma muna kallon matsala da idanunmu. Ya kamata mu toshe ta da hannunmu tun kafin faruwar wannan al'amarin. Mecece matsalar? Me take nema a gurin Kamal wanda Jibril bai da shi? Kada in sake jin wannan magana, kada sake taso a cikin gidan nan. Ina so ki sanar da ita. Gobe in Allah ya kai mu, za mu sa ranar bikin sunan da sati ne kuma za a yi. Amma daga nan kada in sake jin wannan gata cikin gidan nan. Daga wajen ki ko daga wajen ta kada ƙara shi. Takardar ne wannan Abbas? Ba na jin da wata takarda da namiji yake ba mace da ta wuce takardar saki. Abbas ne ka saka? Duk irin mutunci da karamcin da na nuna maka abin da zaka saka min da shi kenan? A daki mutum kuma a hana shi kuka? Duk wulakancin da kake min bai ishe ka ba sai da ka haɗa min da saki? Ina ganin abin da ya dace da miki kenan. Allah ya isa tsakanina da kai. Da abin da zai saka mana kenan ya sako min yata har gida? Yanzu wannan wahalallen yaron annamimi bai da kome. Ba dai kin ce kin ji kin gani ba? Tsayuwar daren ce bata ishe ki ba sai ki ta yi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa a duk lokacin da aka saki mace ma'ana aurenta ya mutu kamata yayi ta zauna a ɗakin mijinta domin ta cika kwanakin iddata. Fita min daga gida. Idan baka fita billahi lazi sai na daure ka daurin da har abada ba za a san inda kake ba. Get out. Ni ina kyauta zaton matan da yake bi ni suka tunzura shi yi wannan abu. Ai daga nan kura za ta iya cin mutum. To duk abubuwan da muka yi dama lokaci muke jira to yanzu lokacin ramuwa yayi. Wani abu da kike da bukata a gidan nan wanda zai bata masa rai ya bakanta mai ya kuntata mai ya ɗatata mai ya ji ya rika shan makaki a makogaran sajiya na ya cikin ɗakinsa. Ai wani Allah la ilaha illallah. Hajiya bara kika kawo ne. Da ya kuskure ya ɗau hannunsa ya mare ki wallahi sai na sa an ɗaure shi har igiya ta tsira. In ba kai butuli bane me uban bai maka ba. Ya kamata a ce kin zama mai tawakkali. Mutuwar aure kuma ba akan ki aka fara. Ƙarya kake yi. Baka isa ba. Kar ka sake kamare ni nan ba gidanka bane gidan ubana ne nan. Kana sakewa hannunka ya taɓa ni to a prison zaka kwana in gaya maka. Ke ni tun da na ɗauki su ban taɓa saukewa ba. Tun da na ɗaura su ban taɓa kuncewa ba. Yarinya ta girma. Ina sauraron ka. Ina da kwaɗayin haɗa zuri'a da kai. Ma'ana yana son aurenki. Na kuma bashi. Na shiga uku. Menene? Shiga uku mama. Menene? Wallahi zan iya mutuwa. Kin tafka babban kuskure, Zulaiha. Amra ba za ta ci jarrabawa ba. Jarrabawar zaɓar miji idan aka faɗi matsalarta ta fi ta faɗi jarrabawa. Wannan aikin mutunci ne. From the palace of controversial love stories, GG Productions, wata mafita. Dan Allah kai haƙuri.
da Allah mala dan ta ba mu ribo. Sometimes you just gotta be your own hero and save your own little heart. Dan me zaki kebe da kake sai shi? To me zami? Sometimes the people you can't imagine living without can actually live without you. To amma me? Haka ne mana. Wallahi san ki ne shiga cikin zuciyata cikin bazata. Na riga na dauke ka a matsayin babana ne. Ba zan iya canzawa ba. Zaki iya dauke daga wannan matsayin ki mai da ni matsayin miji. Na riga na dauki wani a matsayin mijina. Ba zan iya canzawa ba. Ya kike irin wannan magana kamar ba ki son magana auren nan? Ba ni da damar faɗar ra'ayina. Ko ba ka so in samu wannan yancin ne? Ya akai haka ta faru? Mun sai ki tambaya ta. Married to an old man, living with a young man, strategically playing games with both. Alhaji akwai matsala. Ai ba yin haka da ni. Wannan magana ita ce za ta zama abin wasa tsakaninmu? Kai, ƙarya ne. Kuka kike yi? Ki san irin magana. Ke dai ki je ki sanar da su cewar kina da ciki. Gaskiya ba zan iya aikata haka ba. Da kai hakuri Alhaji. Kai ka furta da bakinka kana son ta. Saboda haka ba za ka taɓa janyewa ba. Daman na faɗa ba yanda kika faɗa ba ne. Kawai dai abin da na sani dai wannan sirrin ya kusa bayyana. To ki ɗauka mana nan da ba da daɗewa ba asirin ki zai tuni. Wata mafita. To dama ya za a yi ta so mutumin da ya haifi kamar ta. Ki kwanta da hankalinki. Ai daman ba za ka iya ɗago kai ka kalle ni ba. Macuci munafiki maci amana. Duk abin da zaki wallahi kada ki saki ki taɓa matata saboda idan kika taɓa ta sai na kashe ki wallahi. Wata mafita. Ummu Abdullahi film. Story and screenplay Ibrahim Breniwa. Produced by Abdulaziz M. Small. And directed by Kamal S. Alkali. Wata mafita. I belong to everybody and I belong to nobody. Me kenan? Ni na kowa ne, sannan ba na kowa ba ne. Kai kauce daga nan. Idan da za ku yarda zama alƙali a tsakaninku, da na warware matsalar. Ina so ku kasu kashi uku kuma ina so a bar mini mutum uku. Kawai koma inda ya fito. Soyayya ta na baka tintini, zahiri baɗini na kai ne gwani. A ko'ina kake na son kana nan da ni, tunda ina nan a cikin zuciya. Ba mai fita ni duk tsananin wuya. Jin alamun ka na tafiya, ta hunan guda kai tsaye karka tsaya. So jani, jani, ka tafi da ni masoyi. So jani, jani, ka tafi da ni masoyi. Jani mace, jani mace. Hasken rana tafi baya karewa, in yi fito tilas sai ya yi haskawa. Saki mai sana mumin da boyewa, ba a taron zomo a gudu zai tserewa. Hasken rana tafi baya karewa, in yi fito tilas sai ya yi haskawa. Saki mai sana mumin da